dan dai samun naira 5,000, naira 10,000, naira 15,000, naira 20,000 a wannan online din ba wani abu bane. Ka sa ran ga cewa abu ne mai matakar sauki, musamman idan ka yi accessing the right information, ma'ana ka samu wanda zai baka wannan mai kyau kenan, sa'annan ka samu right tutor, ka samu right mentor, ma'ana ka samu wanda zai koyar da kai hanyar da dace, zai dora ka akan hanya kenan. To in the right mentor kake nema ko right tutor baka samu wanda zai koyar da kai ba, to tunda kai play wannan bidiyon ko ka ce masha Allah ka samu right mentor, domin insha Allah a wannan bidiyon zan taking ɗinku away ta yadda zaka samu kuɗi da ya kai naira 20,000 a wannan online ɗin, ko in ce naira 5,000, domin ya danganta daga dagi wanda kai ne. Wani zai samu 5,000, wani 10,000, wani 15,000, wani har 20,000 a wannan website ɗin. In har kana amfani kana da smartphone ko kuma kana da computer, haka da wani abun, to samun kuɗi a online abu ne matakar sauki. Domin haka ya kamata ku kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, kada ka yi skipping ko in faɗa a cikin wannan bidiyon, saboda ba faɗin da bai da amfani a cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon kuma zan nuna muku shi, domin wannan service din da zan kawo, wannan website din da zan kawo muku, website ne zaka je kai ku service ka dan wasu task, ma'ana da wasu ɗan tambayoyi ne ko da a baka ka amsa, sannan zaka dan yi wasu abu da ba su taka kara sun kawo da ka saba yi a online ma, kuma za a biya ka kuɗi, kuma kuɗi masu yawa. Domin wannan hanyar shi ko hanyoyin da mutane da yawa suke amfani da shi, musamman influencers din mu suke amfani da shi, suke samun kuɗi. Zaka suna posting a social media nan, yawanci most of them irin wa'ina hanyoyin suke amfani da shi kuma suke samun kuɗaɗen su. Domin ni ma ina amfani da irin wa'ina hanyoyin kuma alhamdulillah ina samun kuɗi. Kuɗi ne nake samu, nake taimaka maka, nake taimaka ma iyayena da sauran mutanen annabi kenan. Da haka ya kamata ka tsaya ka wani bidiyon da farko a ƙarshe ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake haɗuwa cikin wannan shafin nawa mai albarka. Sannan barkamu da sake haɗuwa cikin wannan sabon bidiyo. An kawo ne farkon zuriyatan ka wannan shafin nawa. Wannan shafin nawa shine wannan shafin nawa mai suna Kulauta. Muna kawo abubuwa kamar haka, tunda kan samun kuɗi online da passive income. Kuma duk abin da na kawo muku shi sai na gwada shi, na yadda da ingancin shi kafin nake kawo muku, saboda kuma ku amfana, saboda bai kamata a ce na samu abu ni kaɗai na riƙe ba. Dole zan kawo masa sauran mutane su ma su amfana. Sai na wannan shafin nake kawowa. Don wannan farkon zuwa ga shafin nan nawa, ina baka shawara da ka ni duba ƙasa wannan alamar ta subscribe, sa'annan ka danna mana shi, sa'annan ka danna mana alamar ƙararrawa, saboda wannan shine zai baka dama ka samu duk wani bidiyo da muka sake sabo, ka zama na farko zaka yi amfani da wannan opportunity wurin amfani da bidiyon mu. Saboda in har baka danna alamar subscribe din nan, kuma baka danna alamar ƙararrawa ba za ka san da zarar mun sake sabon bidiyo ba. Kuma wannan shafin muna kawo bidiyo masu amfani. To dan haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kan bidiyon. Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine dashboard na website din kamar haka, kuma za ku iya ganin points inda nake da shi a yanzu. Yanda za ku iya ganin points ɗin daga nan guraren kenan. Kamar yadda kuke gani nan guraren ku da za ku ga 42 SB, saboda a gaskiya ban wani jima da farawa ba, saboda haka ba zan ma muku ƙarya ba, gaskiya ban taɓa cire kuɗi a wannan abun ba. Amma kuma na san mutane da yawa da suka gwada kuma suka cire kuɗi a ciki, kuma na tambayi shawarwarin mutane da yawa, sa'annan sun gaya min wannan website ɗin legit ne. Kuma kamar yadda kuke gani daga nan guraren gashi nan kuɗi na, kuma kun ga daga nan guraren gashi ne N30 SB. To yanzu abin da ya kamata shine, na san gaba ɗaya hankalinku yanzu ya dogara ya koma kan kuma ta yadda za ku fara kuma ku buɗe naku. To abin da za ku yi shine kawai ba wani abu ne mai wahala. Na farko dai yanda za ku buɗe wannan website ɗin shine, to da farko dai za ku fara danna link ɗin da na ajiye muku a gun comment na farko. Taɓa link ɗin da na ajiye a gun comment na farko zai kawo ku guri kamar haka. Kuma ba ku ga link ɗin ba, za ku iya rubuta ko da cool ne kawai a comment. Insha Allah za muku reply da link ɗin. In kuma ma ko da a ce kun ga link din ma za ku iya rubuta mun cool a comment. In kuka rubuta mun zan ji daɗin haka sosai. Na kamata da ɓata lokaci ba. Abin da za ku yanzu shine a nan guraren za ku zo ku taɓa wannan alamar. Wannan alamar za ku taɓa a nan guraren. Wannan alamar ta sign in. Idan ku taɓa wannan alamar ta sign in. Idan ku taɓa wannan alamar ta sign in kamar yadda kuke gani haka, zai kawo ku guri kamar nan guraren. Zai tambaye ku da gashi nan options ɗin da zai ba ku. Kun ga options ɗin kamar yadda kuke gani dai ga options ɗin nan haka. Sunan connect with Google, ma'ana kai connecting da emails ɗinka kenan, sai connect with Apple. In kuma iPhone kake da shi kai connect, in kuma email ne duk dai ga su nan, in kuma joining ne duk gashi nan za ka iya yi. Abin da za ku yi a nan guraren shine kawai bayan kun zo nan guraren sai ku zaɓa Google, sai ku zaɓa, kuma za mu zaɓi wannan connect with Google ɗin. Bayan mun taɓa email da muke so mu connecting da shi, za ku ga yana loading kamar haka. Bayan ya gama loading zai buɗe mana, ma'ana kun ga nan guraren shine ya buɗe kenan, komai yayi yanda yake so. Gashi nan kamar yadda kuka gani, gashi nan sun fara rubutu. Kamar yadda kuke gani a nan guraren gashi nan, our mission is create a rewarding moment operating program waye. Kaga sai ku zo nan guraren alamar nan ta agree to all ɗin nan, wannan alamar kenan na nan guraren sai ku taɓa ta. Bayan kun taɓa ta zai taɓa ma duk sauran gashi nan get to every coin,
bonus when you subscribe to email list waye play email sai ku taɓa start earning ɗin nan. Yacce kuke gani dai gashi nan yana loading ya buɗe. Kun ga yanzu nan guraren gashi nan ya bada options. Yacce kuke gani gashi nan guraren complete your face of your take the quick profit quiz. Yanda kuke gani gashi nan complete profile and get 5 SB. Gashi nan na biyun nan su ma suke cewa play monopoly other games waye game verify your email, confirm your email and get SBs waye duk gashi nan. Nan guraren abinda za mu yi shine mu taɓa na farkon nan. Bayan mun taɓa na farkon nan zai bamu dama ya zo nan guraren zai ta tambaye mu ina mu ta danna agree. Kamar yadda kuke gani dai gashi nan anan yana loading. To za mu zaɓa nan guraren idan kai namiji ne za ka zaɓa in kuma kai mace ne duk ga options ɗin nan in kai namiji ne gashi nan in mace ne amma gender ka ba shi bane duka za ka zaɓa. Kamar yadda kuke gani anan zan zaɓi namiji. Sa'annan anan za ka zaɓi shekara da kake misali kamar ni za mu saka shekara 18. Haka muna tafiya. When you are born lokacin da aka haife ka za ka zaɓa month a nan guraren. Ka zaɓa sai ka zaɓi dai a nan guraren. Yanzu zan saka musu ne kawai tunda randomly da kun ga ku ake koya ma abu yanzu. Kamar yacce kuke gani dai gashi nan dai. To a nan guraren month zan saka 2, day zan saka 2, year zan saka 2001. Sannan a nan guraren zan zaɓi namiji wurin age kuma zan zaɓi shekara 20. Sa'annan a nan guraren za ku gani yana bamu tambaya which video game platform do you regularly play game on? Wani irin waya ne ko laptop ne ko me kake buga game akai? In ga Android ne za ka zaɓi na farkon nan kenan kamar yadda kuke gani gashi nan Android. In kuma tablet ne shima duk gashi nan in desktop ne gashi nan iPad ne gashi nan duk gashi nan kamar yadda kuke gani duk gasu nan dai za ku gaggansu. To gashi nan iPhone ne ma to anan za mu zaɓi mu Android saboda mu Android muke amfani da shi sai mu taɓa continue ɗin nan. Bayan mun taɓa how many people live in your household including yourself mutane ne suke rayuwa a gidanku har da kai. To za ka gani gashi nan duk gasu nan sai mu za mu zaɓi na biyun nan 2%. Kuma ba ka so ka faɗa za ka zaɓa. Ka gani duk gashi nan dai bari mu ciccike wa'innan saboda yanzu zan ɓata muku lokaci idan na tsaya karanta wa'innan abubuwan idan kuka zo ku kanku za ku iya karantawa. In za ku iya. Za ka zaɓi yarenka a nan guraren yanzu mu zaɓi turanci duk gashi nan ne abubuwa dai. Gashi nan dai yanzu dai na gama buɗewa komai ya tafi successful mun gama rijistan komai da komai to yanzu abin da za mu yi a nan guraren shine za mu nemo inda za mu yi aiki inda za a biya mu kenan. To yanzu daga farko abin da za mu yi shine za mu zo nan guraren sa'annan mu danna wannan alamar ta N ɗin nan. Bayan mun danna shi kun ga nan alamar 30 SB waye today's eligible goal earning 0 SB meye gashi nan dai. To za mu taɓa nan guraren. Kun ga nan duk gasu nan ranaku ne sai mu taɓa duk gasu nan za mu gaggani. To bayan haka abin da za mu yi yanzu a nan guraren shine za mu zo nan guraren sai mu taɓa wannan alamar wannan ta layin nan haka. Bayan mun taɓa shi zai kawo mu wa'innan abubuwan da yawa kun ga nan home nan kuma gun da za ka amsa tambayoyi nan play za ka buga game nan shop gashi nan discover da dai sauransu. Za mu taɓa wannan alama ta biyu. Alamar ansa ɗin nan kenan ita za mu taɓa a nan guraren. Bayan mun taɓa wannan alamar ta ansa zai kawo mu nan guraren. Zai ce mana kun gani gashi nan ansa today's poll 1 SB za a bamu in muka amsa tambaya 1 minute 2 SB gashi nan dai complete your profile waye duk gashi nan. To abin da za mu yi shine za ku taɓa wannan alamar. Bayan mun zo za mu taɓa shi. Kun ga a nan guraren zai mana tambaya kawai suna tambayar mu will you be buying a baby items, strollers, carries,
careers, clothes, bedding, activities, settings, spares, bath, waye tambaya ne kawai za ka zaɓi kowanne daga ciki I'm feeding. Yes, I'm expecting. Yes, I have new baby. Kawai za ka zaɓa daga ciki kamar mu zaɓi na farkon nan. Kawai za mu tura musu. Kun ga ina tura musu abin da kamar yadda kuke gani daga nan guraren. Kun ga gashi nan kun ina daga 42 yanzu ya koma 43 kamar yadda kuke gani. Kun ga amsoshin mutane nan masu ma ɗin duk yadda kuke gani dai. Kamar yadda kuke gani to haka. Idan kuka zo nan guraren in kuma za ku buga game ne shi ma za ku taɓa wannan tafi alama na play ɗin nan ne haka. Amma gaskiya a yanzu ba zan iya tsaya in buga game ba saboda ina muku tutorials ne kuma lokaci ba zai bari ba kuma bidiyon zai yi tsawo indai har na ce zan tsaya in buga game a nan guraren ku gani. Amma dai bari dai ya shiga dai kamar ku gani yadda game ɗin yake tsarin shi. Yana loading ne saboda matsalar network. Kuma kamar yadda kuke gani gashi nan wannan Monopoly game ɗin end up to 300 and kaga MB wannan 3,135. Kun ga can ɗaya kawai aka bani nan magana ake na 3,500 waye nan da yawa suke badawa. Kamar yadda kuke gani ne gashi nan. Sai annan akwai ɓangaren shop kamar yadda kuke gani nan guraren kuma shine ɓangaren shop wanda yawancin game ɗin abubuwan suna da yawa. Kun ga shop home shi wannan ɓangaren shop ɗin gaskiya sai ka yi siyayya ne a can a shi wannan ɗin. Sai ka yi siyayya ne. Sai ka yi siyayya ne a nan guraren ko kamar yanzu wannan za ka yi siyayyan dala 2,000 cashback ɗin ka za a baka 200 gasu nan dai duk gashi nan. Za mu ƙara komawa nan guraren. Kun ga duk gasu nan. To abin da za ku yanzu shine na san sa'annan bayan wannan akwai ɓangaren da za ka samu ɓangaren referrals. Kamar yadda kuke gani ga wani referrals na a ƙasan nan haka. Haka zo ka taɓa wannan referrals ɗin na ƙarshen nan kenan. Bayan ka taɓa shi to kun ga kun ga zai buɗe muku page kamar haka. To kun ga a nan guraren kun ga get 10% of your referrals earning for life. Kun ga nan guraren za ku iya referring mutane. Duk wani mutum da kuka yi referring ya amfani da link ɗin ku. To kun ga nan guraren za ku rinƙa samun 10% na duk wani kuɗi da ya samu. 3 ways to invite. Gurin inviting kun gani guri uku ne recipient name. Kun ga gashi nan za ku saka sunan shi a nan guraren za ku saka email ɗin shi a nan guraren. Kuma ku yi posting link ɗin ku a social media. Kamar yadda kuke gani nan guraren gashi nan za ku iya copy link ɗin ku daga nan guraren. In kuna so za ku iya copy link ɗin ku. Kun gan shi za ku yi taɓa nan guraren ka copy link. Kana yin copy link ya copy wurin ka za ka iya posting in yayi amfani da referrals ɗin. To duk wani kuɗi da ya samu 10% za ka samu a ciki. Kun gan shi gashi nan referral activity waye. To yanzu na gaba abin da na gaba zan nuna muku shine tsarin ta yanda idan ka gama tara kuɗin naka ya kai one kamar yanzu dai. Bari in nuna muku dai kamar yanzu abin da za ku yi shine a nan guraren shine ka ga wannan alamar nan guraren. Wannan alamar na wannan abin da ke nan guraren shi za ku taɓa. Bayan kun taɓa shi sai ku kawo muku options da yawa. Kun ga tun daga activity, swag ups, collectibles, referral settings da waye. To a nan guraren yanda za ku yi ku cire kuɗin ku shine idan ya kai 100 SB. 100 SB yana kan dala ɗaya kenan duk 100 SB dala ɗaya ne. Abin da za ku yi a nan guraren shine kun ga wannan gurin redeem ɗin nan da aka saka za ku taɓa shi. Bayan kun taɓa redeem ɗin nan kamar haka kun gan shi duk gashi nan idan kuna so ku siya gift card da shi ne za ku yi amfani da shi a nan guraren ku siya gift card. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Kamar yadda kuke gani duk gasu nan dai ga rewards sa'annan za ku yi duk gasu nan dai. Sa'annan a nan guraren za ku iya duba redeem swag codes ɗin ku. Za ku iya duba a nan guraren za ku saka account number ku da kuke so ku cire kuɗin da shi duk gashi nan. Wurin redeem ɗin nan. Sa'annan bayan haka kuma idan har kuna da wani matsala za ku iya contacting ɗinsu idan ko kam misali kun yi withdrawing kuɗin ku ya ƙi fita ko da matsaloli. Wannan da alama ne na cewa website ɗin na legit ne saboda website ɗin nan ya daɗe ko mutane da yawa suna amfani da shi shekaru da yawa kuma suna samun kuɗaɗe na kashewa. Haka kuma bai kamata ace kun yi missing wannan opportunity ɗin ba. Sa'annan gurin activity ɗin nan da kuke gani kamar haka shine zai baka dama kaɗan ka karanta wasu abubuwa da aka yi bayan kwana bakwai da dai abubuwa dai wannan ba dole bane sai kun shige shi. To za mu ƙara komawa nan guraren mu taɓa. Haka idan kuma kuna so ku yi amfani da mobile applications ɗin su ne ma kuna so ku yi amfani da app ma saboda sauƙi za ku iya taɓa nan guraren gurin mobile app ɗin nan duk dai zai baku dama ku yi amfani da shi.
kun ga kamar yacce kuke gani duk gashi nan ga gurin game ɗin nan, ga sign ups da dai abubuwa dai da yawa dai a wannan website ɗin dai kala kala. To da haka ya kamata kuma ku samu ku amfani da wannan website ɗin domin zai matuƙar taimaka muku idan kuka yi amfani da wannan website ɗin. Na tabbatar za ku ji daɗin shi. Tabbatar da yawan ku za ku ji daɗin amfani da wannan website ɗin gabaki ɗayan ku. Don haka yanzu abu na gaba da za mu yi a nan guraren shine yanzu za mu koma home kamar yacce kuke gani. Yanzu za mu koma home ɗinmu. Kun gani ban ma gama verifying komai da komai ba. Kun gani a nan guraren abin da suke nunawa shine kamar yadda kuke gani a nan guraren yanda na faɗa muku ɗin nan dai. Kamar yacce kuke gani a nan guraren. Kamar yacce kuke gani a nan guraren wannan alamar na nan guraren ɗin nan. Nan guraren kenan. Kuna gani suna cewa 100 SB yana equivalent to $1. Kamar yadda kuke gani gashi nan $1 a nan guraren. Sa'annan za ku iya withdrawing ɗin shi ta PayPal account ɗinku. Za ku iya withdrawing ɗin shi ta PayPal duk lokacin da kuka kai za ku yi withdrawing ɗin shi ta PayPal dala ɗaya. Kuma kusan dala ɗaya a kuɗin Najeriya yanzu ya kai kusan 15. To a kullum in har ka dage za ka iya yin 1 SB ma kamar 1000. Kaga 1000 dala 1000 ya kama naira ya kama dala 10 kenan. Dala 10 kuma ya kai kusan 15,000 a kuɗin Najeriya. Kun ga kuɗi ne mai ɗan yawa za ka ɗan rage wasu ɗan matsalolin ka dai na rayuwa dai a san dala 15 dai ba wani kuɗi bane dai. Kun gani kamar yadda kuke gani dai gashi nan. Da haka zan ji daɗin kuna da wani tambaya ku samu a comment section. Zan yi matuƙar jin daɗi sa'annan zan duba in amsa muku. Sa'annan ku yi liking wannan bidiyon, ku yi liking wannan bidiyon in har kun ji daɗin shi. Ku yi subscribing channel ɗin nan namu. Na gode sai mu haɗu a bidiyo na gaba.